بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال صلى الله عليه وسلم من زعل الله صلى الله عليه وسلم يأتي لا تقاطعوا kada ku yanke ma juna kada a bar zumuncin juna ka tashi ka je wurin wancan shi ma ya tashi ya je wurinka matsayin ziyarar juna matsayin sada zumuncin juna amma kada ku yanke ma junanku wala tadabaru kada ku juya ma ƴan uwanku baya wala tabaghadu kada ku kiyayye juna kowa ya so juna wala tahasadu kada ku yi hasadar juna wane ya fi ni abu kaza wance ta fi ni abu kaza shikenan he jin haushi sai tsananta sai jin ba daɗi a rai manzo Allah ce kada ku fara wannan ku roki dai mai abin kuma ya ba ku wa kunu ibadallah ku zamo bayan Allah ikhwanan yan uwan juna wala yahillu li muslimin baya halatta ga musulmi an yahjura akahu ya kaurace ma dan uwansa fauka 3 sama da kwana 3 in suka wuce kwana 3 suna tsama suna adawa suna kiyayya to dukkan su suna cikin fushin Allah wanda ya ruba sai istighfari ya fara yin magana ya sauko to ya fi girma a wurin Allah rawahu malik al-hadith ath-thani wal 50 wal 100 hadithi na 152 qala sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi babu wata rana ko kuma babu wani yini da bayi za su wayi gari a cikin sa illa malakani yanzilan akwai ruwa da ke cewa illa malakani yanzilan face sai mala'iku biyu sun sauko fa yaqulu ahaduhuma ɗayansu zai rika cewa Allahumma ya Allah a'ati munfiqan khalafan ka bayar da maiwa ga mai ciyarwa mana wanda yake ɗauka ya miƙa ya taimako ya faranta ran bayan Allah to abinda ya bayar Allah ka maye masa da ninkin baninki addu'a shi kenan a gare shi wannan mala'ika wa yaqulu al-akhar ɗaya mala'ikan zai rika cewa Allahumma ya Allah a'ati mumsikan talafan ka bayar da asara ga mai rirriƙewa mai ƙwanƙwan da hannu marowaci Allah ka bashi asara da rashin ganin ci gaban dukiya haka mai so ya ga ya samu ci gaba dukiya ta ƙara haɓaka ga abin da zai yi ya kula da bayan Allah da taimako mai son ya ta yin baya yana asara to ya ta dubarbaru yana dogara da dubarar kansa da wayansa rawahu al-bukhari al-hadith ath-thalith wal 50 wal 100 hadithin 153 qala sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah ta'ala hakika Allah madaukakin sarki yaqulu yawmal qiyamati zai ce a ranar tashin alkiyama aina almutahabbuna bi jalali ina masu yin soyayyar juna saboda daukaka ta ma'ana dan Allah suke al yawma uzilluhum a yau ne zan musu inuwa fi zilli cikin inuwata yawma la zilla illa zilli ranar da babu sauran wata inuwa sai inuwata duk abin da zai iya sakin inuwa bango bishiya tsauni dutse Allah ya baje shi fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amtan rawahu muslim al hadith ar-rabi wal 50 wal 100 hadithi na 154 qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma mu'minin at'ama mu'minan duk muminin da ya ciyar da wani mumini ala ju'in a bisa yunwa da yake fama da ita at'amahu Allahu yawmal qiyamati min thimaril janna shi ma Allah zai ciyar da shi daga 'ya'yan ice na aljanna a ranar tashin alkiyama wa ayyuma mu'minin saqa mu'minan duk muminin da ya shayar da mumini abin sha ala zama'in a bisa kishruwa da yake fama da ita saqahu Allahu yawmal qiyamati shi ma Allah zai shayar da shi ranar alkiyama minar rahiqil maktum daga tataccen ruwan giya abin rufewa rufaffe shi zai bude shi da kanshi fil ba wanda ya taba shi wa ayyuma mu'minin kasa mu'minan duk mu'minin da ya tufayantar da mu'mini ya bashi suturar sawa ala uriyin a bisa tsaraici da yake fama da shi ya gabe da suturar kirki kasahu Allahu yawmal qiyamati Allah zai tufayantar da shi ranar alkiyama min hulalil janna daga kayan ado na aljanna rawahu tirmidhi ya rawace shi al hadith al khamis wal 50 wal 100
hadithi na 155 qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zahara zina, idan zina ta bayyana, namiji ya nemi matar da ba halalinsa ba, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, wal yazu billah. War riba da riba, ƙarin kuɗi akan uwar kuɗi. Fi qaryatin, a cikin wata alƙarya, faqad ahallu bi anfusihim azaballah, hakika sun halatta ma kansu azabar Allah. Rawahu al-hakim, ma'ana azaba kuma sai abin da suka gani. Hakim ne ya rawace shi. Al-hadithu sadis wal khamsuna wal mi'a, hadithi na 156, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna fil jannati ghurafan, hakika cikin aljanna akwai wasu benaye, turaza wahiruha, ana kallon wajensu, min bawatiniha, daga cikinsu, saboda gare-gare ɗin gilasan da tsarkinsu da safa'insu, faifau haka suke kyau-kyau-kyau. Daga ciki kana kallon duk abin da ke waje. Wa bawatinuha, ana kallon cikinsu, min zawahiriha, daga wajensu. A'addaha Allahu, Allah ya yi tattalinsu lil mutahabbina fihi, ga masu yin soyayya saboda shi, wal mutazawirina fihi, da masu ziyartar juna saboda shi, wal mutabadilina fihi, da masu musanyar mutuntawa saboda shi. Ka mutunta ni in mutunta ka, ka bani in baka, suna ta abin saboda Allah. Akwai ruwaya da ta zo da wal mutabadilina fihi, da masu bayarwa saboda Allah. Bayarwa ta farko, ka bayar da kanka ga Allah, sai yanda Allah ya yi da kai, sannan ka bayar zuwa ga mabukata, na biyu kenan. Wal mutabadilina fihi, da masu musayar taimako ko da masu musayar kyautatawa saboda Allah. Wal mutabadilina fihi, da masu musayar kyautatawa saboda Allah. Ka kyautata min in kyautata maka, ba mai cutar da wani. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawace shi. Al-hadithu sabi wal khamsuna wal mi'a, hadithi na 157, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man inqata'a ila Allah, wanda ya yanku ya koma zuwa ga Allah. Man inqata'a, wanda ya yanku, ila Allah, ya tafi zuwa ga Allah, mana yanki alaƙar shi da komai, bai da wani ƙarfi, bai da wani dubara in ba ga Allah. Allah kawai ya fuskanta. Shine man inqata'a, wanda ya yanku, ila Allah azza wa jalla, ya tafi zuwa ga Allah azza wa jalla, ko ya koma zuwa ga Allah azza wa jalla. Kafahu Allah kulla ma'unatin, Allah zai isan masa da dukkan wata ɗawainiya. Duk abin da ya taso wanda zai yi da dukiya ko da ƙarfi, to Allah zai shigo cikin al'amarin. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Wa man inqata'a, wanda ya yanku, ma'ana yanke komai, yanke alaƙa shi da Allah, ila duniya, ya tafi zuwa ga duniya, ya koma ɗan duniya kawai. Wakkalahu Allahu ilaiha, Allah zai jingina shi zuwa gare ta, zai bar shi da duniyar, ba za ka wata iya hasala mai komai ba sai baka wahala. Rawahu Abu Shaykh ne ya rawace shi. Al-hadithu thamin wal khamsuna wal mi'a, hadithi na 158, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat niyyatuhu al-akhirata, duk wanda niyyarsa ta zamo neman lahira, ja'ala Allahu tabaraka wa ta'ala ligina fi qalbihi, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya wadatar zuci a cikin zuciyarsa. Wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tattara masa a rababbun al'amuransa, abubuwan da suka kakkasu ga kaza ga kaza, da Allah zai tattara mishi su wuri ɗaya, ma'ana zai samu natsuwa. Wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tattara masa rababbun al'amuransa. Wa naza'a al-faqra min bayni ainihi, zai cire talauci a tsakanin idanuwansa, ma'ana zai dinga ganin sa kullun cikin walwala, zai dinga ganin kullun cikin rufin asiri yake, kullun cikin wadata yake. Daga nan sai ya zama silar godiya ga Allah, ya ta gode ma Allah. Wa atatuhu duniya, duniya za ta zo mishi, wa hiya raghimatun, tana mai dole. Wa hiya raghimatun, alhali tana mai zuwa dole. Wa hiya raghimatun, alhali tana mai zuwa a dole. Fala yusbihu illa ghaniyan, ba zai waye gari ba sai yana mawadaci. Wala yumsi illa ghaniyan, ba zai yammaci ba sai yana mawadaci.
wa man kanat niyyatuhu dunya wanda niyyarsa ta zamo gidan duniya duk abin da yake duniya yake mawa duka ja'ala Allahu al-faqra bayna aynayhi Allah zai sanya talauci a tsakanin idanuwansa ta kallon ba faƙiri ba mabukaci kamar shi kullum cikin rashin godiya fala yusbihu illa faqiran ba zai waye gari ba illa yana talaka fala yusbihu illa faqiran ba zai waye gari ba sai yana matalauci wala yumsi illa faqiran ba zai yi yammaci ba sai yana matalauci rawahu abu ya'la ya rawace shi al-hadithu at-tasi wal 50 wal 100 hadithi na 159 qala sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qalla maluhu wanda dukiyarsa ta yi karanci wa kathura iyalansa suka yawaita wa hasunat salatuhu sallar shi ta yi kyau walam yaghtabil muslimin baya gulmar musulmai ma'ana baya hirarsu da mummunan zancen da ba za su so su ji ana wannan hira a kansu shine giba shine gulma walam yaghtabil muslimin baya gulman musulmai jaa yawmal qiyamati zai zo ranar alkiyama wa huwa ma'i shi yana tare da ni ka hataini kamar haka manzo Allah ya hada yatsunsa biyu saboda ya taka rawar gani yayi bajinta rawahu abu ya'la ne ya rawace shi al hadithu 60 wal 100 hadithi na 160 qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saddidu ku daidaita wa qaribu ku kusanci Allah wa alamu ku sani annahu lan yudkhila ahadakum amaluhu aljannata dayan ku aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba wa inna ahabba al'amali ila Allah hakika mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah adwamuha mafi dawwamas wanda za a miƙe kai tsaye ai tai alatul kullun cikin yi ake tukuru wa in qalla ko min karancinsa ka dauki daidai abin da zaka iya dauka wanda zai miƙe a rayuwarka na alkhairi ya fi ka ebo ayyuka fululu wanda ba za ka kai wani lokaci mai tsawo kana yi ba za ka sare kuma abin ya gundure ka shine wa in qalla ko mun karanci rawahu al-bukhari ya rawace shi Allahumma ya Allah anta amartana bi du'aik kai ka umarce mu da addu'a ka wa'adtana bi ijabatik kai mana alƙawarin amsawarka wa qad da'awnaka hakika mun roƙe ka kama amartana kamar yadda ka umarce mu fa ajibna ko fa ajib lana ka amsa mana kama wa'adtana kamar yadda kai mana alƙawari ya zal jalali wal ikram ya ma abocin ɗaukaka da baiwa innaka la tukhliful mi'ad kai baka saba alƙawari wa hasbunallahu wa ni'mal wakil isuwar mu shine Allah madalla da abun dogara alhamdulillahi rabbil alamin godiya da yabo su tabbata ga Allah ubangijin talikai Allahumma ya Allah salli salatan kamilatan kai salati cikakke wa sallim salaman tamman kai aminci cikakke ala sayyidina Muhammadin ga shugaban mu annabi Muhammad allazi tanhallu bil uqad wanda kullu suke warwarewa a dalilinsa wa tanfarju bil qurab baƙancikai suke yayewa a dalilinsa wa tuqda bil hawaij ake biyan bukatu a dalilinsa wa tunalu bihi rawaib ake samun abubban kwadayi a dalilinsa wa husnul khawatim ake samun kyakkyawar cikawa a dalilinsa wa yustasqal ghamamu ake neman shayarwa girgije bi wajhil karim da fuskarsa mai girma wa ala alihi kai salati ga alayensa wa sahabi da sahabbansa fi kulli lamhatin a cikin dukkan kyaftawar ido wa nafasin da dukkan numfashi bi adadi kulli ma'lumin lak gwargwadon yawan dukkan sanannen wani abu a wurinka ya rabbal alamin ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اجعل هذا العمل نافعا لنا في الدارين واجعله صدقة جارية لنا ولجميع من سمعه أو استمعه يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين ربنا تقبل ربي تقبل ربي تقبل ربي تقبل ربي تقبل
وانفعنا به في الدارين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. الحمد لله. yau ne muka zo ƙarshen wa'innan littattafai guda hudu: aljuz'ul awwal, aljuz'ul thani, aljuz'ul thalith, aljuz'ul rabi', cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littattafai shahararru na 'yan ibtida'iyya, ma'ana 'yan firamare, a littafi mai suna Majma'ul Bahrain. Da fatan Allah ya saka ma wanda ya yi ta'alifinsa da kyakkyawan alkhairi, ya karɓi aikinsa, ya gafara zunubansa, ya yafe ma iyayensa, ya ba shi abin nema duniyarsa da lahirarsa, ya samu gama lafiya, ya ƙara wa manzan Allah girma da daraja da ɗaukaka, ya ba shi wasila da fadila. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا مولانا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أتقبل من سبسكرايب نوانا انتشا دومن سادوا دكان أبن دزي بيوبايا وانا إن شاء الله. الله يمنى داتوا والسلام عليكم.